Bello Turji, idan kana so ƴan ƙasa mu yadda da kai lallai ka kai cikakken atsabibi, to ka garzaya kotu ka ba da shaida. Kamar yadda ka zo cikin daji kana ta babatu, kana ta kai Musa Kamarawa bai ce kaza, ya ce kaza, waye ba wanda ka fi tsana a duniya irin Bello Mutawalli. Kai cikakken fajiri, mu kuma duk duniya, kai ko Fir'auna mu ba mu tsane shi ba wallahi kamar yadda muka tsane ka Bello Turji. Saboda mu kai ne Fir'aunan zamanin mu. Saboda mutanen da ka kashe Bello Turji ba ma tunanin cewar Fir'auna ma daga farkon iskancinsa har ƙarshen iskancinsa ya taɓa kashe irin adadin mutanen da kai Bello Turji ka kashe. Da haka muke kira, idan dai har kana so ka gamsar da mutane cewar abin da kake faɗa gaskiya ne, to ka garzaya kotu ka ba da shaida. A wannan lokacin ne za mu tabbatar da cewar lallai idan aka nuno hotonka ba ma sai ka faɗa ba mun san za ka aikata. Amma ka zo cikin daji kana babatu Musa Kamarawa su wane ne su Sheikh Murtala Asadu, ai na rantse da Allah Bello Turji, tunda aka fara haihuwa a zuri'arku ba a taba haihuwar mutum mai daraja mai kima kamar Malam Murtala Asadu ba. Amma kai ba ka da abokin gwagwarmaya da abokin ka fito ka zage shi ka ce masa kaza, kai yanzu lutin katan takwali jahili da kai har ka tsaya ka kafe hoton malami kana zagi saboda tsinanne ne kai ka samu dama. Da haka muke kira ya Allah da masu goyon bayan Bello Turji, da masu jin daɗin abin da yake, da masu bashi goyon baya, da masu taimakonsa, Allah ka kunyata mana su tun a idan duniya. Allah muna tawassali da tsarkakan sunayenka duk wanda yake da hannu a hana ƙasar mu Najeriya zaman lafiya, musamman yankunan mu na arewa, Allah ka lalata rayuwarsa. Allah ka hana shi farin cikin duniya da kiyama, ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin.